bana kai taimako Nijar. Babu yara bana kai taimako Nijar. Kaji babbar kasa Nijar kasa ce da amfani. Uwar gida Nijar kasa ce da Nijar mai iya kore mai iya wayewa mai iya zama da kiyanta wanda suke kunta. Shugaba mu mai hakuri sauran maza na hajji aiki. Mun ga maganin masu rana namiji kamar ka sa ka mai da shugaban mu mai hakuri jaraba. Allah ya rufa ma mai girma mai Allah ya rufa ma rabbi ya rufa ma saboda girman mutum. Dina na hajiya aisha shi yake gyara Nijar da amfani. Sauran maza na dambala mai garajin bazan da ko ba fara ba ba sani ya sani. Shi ne na dambala mai garajin. Ya ita ne babbar kasa ce da ita da mutane masu daraja. Su ne ministoci. Hada minista ko har ma ya isa shi na gode bubu na mama ba. Arhaji Ma'azu ya gode wa minista na ga jambala mai. Yanga ba kuwa zamu arewa kun amsa gudun kuwa zamu na yamma kuwa zamu. Ina batun Nijar kasa ce da amfani. Mamu da ɗan maida. Na goda ɗan dobe. Minista mamman ɗan dobe. Ya sani. Ya zama yana godiya wajen. An ji Abdu ɗan gawo. Minista Abdu gawo Alhaji Ma'azu ya yi godiya wajen saman yamma da mataimakan Najeriya. Da mai da zakara. Minista mulki zakara ya isa ne ya ba. Tare suka je saboda kuɗi. Ai na ga Alhaji sama ya sa. Minista Alhaji sama ya sa. Gaba da gaba kasar Ramadan amanar gaba. Sarkin mutan kance. Ahmadu Jikan Abdi minista Jikan Abdi ya isa ga gama ya ba ta. Ya isa ne. Abubakar Magado. Minista Abubakar kuma ya isa ne saboda mutane kuɗi. Allah ta taimaki Nijar kasa ce da Allah na ya taimaki saboda tun da mun gama hannuwa duk kasa da yawa tun da mun gama hannuwa duk kasa da yawa mai saye da sayarwa ya zo kasa nan ne babbar kasa wacce take bai kasa ko wacce kasa abinci Nijar uwar gida Nijar ba ta yin zargi Nijar ba ta yin zargi duk mai saye da sayarwa ya zo kasa daga nan ne ake bai sai wata kasa abinci saboda Nijar ba ta uwar gida mai taimako kasar mu ga kero kasar mu ga dawa kasar mu ga wake kasar mu ga ibiro kasar mu ga acca alkama da shinkafa da suna mai hagen nesa na ga mai sai kaya duk da saboda ta isa ai zama mutum madan mutan Nijar kuma ku shege aya ku kun san aliyaciya Aisha ba ta san kasan Nijar babu yakubu babu matiyata babu wanda ba su da aiki madan mutan Nijar kuma ku shege aya kun san aliyaciya Aisha ba ta san Alhaji ya Aisha mamar gidan mai gidan don a zai rahama Allah ya nuna miki da mutunci ta Allah ya taimaki Nijar ka zaje inna Allah la yasahi al-aqab la yashqal wadi ni amma wada na wadi rasulullahi wani mai ina kai magana da sauran zance magana baki na batun kasa Nijar
na gabas